uwa kada ka manta da na subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora na kowa da zafin su kada a barka a baya. Salamu alaikum sarki muna lafiya. Halo, har kuki. Lafiya lau wallahi ya gari ya kwana biya tawo kuma. To wallahi lau alhamdulillah. Mun ji labarin kana magana da Sumaila Raji Hunkui. Yanzu ya tafi. Mun ji labarin an ce Lura ya dawo tawa. Tabbas haka ne ya dawo Allah sai ya To Allah Ubangiji ya tira shi rabon shi. Amin amin. Allah Ubangiji ya sa a yi murna barka da yasu. Amin amin ya rabbi alamin. Ya kaga zuwan shi tawa sarki hayya kaka. Wallahi gaskiya an tarbe shi 100% kuma yadda dai ake so dai tarbo da hali an mishi. To Allah sa ka ba jama'a alheri. Ya murna tsaye shi kan kai ne wallahi za a bayar lambar cikin gurbi zan iza maka kamar a dora ta. To ba wallahi shi kan shi an murna gaskiya an karama shi kuma an tarbe shi yadda ya kamata da hannu bibi a tarbe shi. Yanzu an ce za ku yi balagu da shi. Balagu da babban barko. Ya sun yi neman shi yace shi gaskiya a cikin mutane da ake mishi gaskiya ta zai yi shi. Ake ba don wani kuɗi ko wani abu kuma wallahi dai alhamdulillah dai aka share. To ma da lamu. Wallahi an nuna mai kuma lalle ana son shi 100%. Allah ta hawa mana Allah da hawa. Gaskiya an nuna mai soyayya da ba ta tsammani. Allah da hawa mana Allah da hawa mana. Amin amin don sa annabi. Allah da hawa mana. Amin ya rabbi. Allah ya ba ku haɗin kai ku duka. Amin amin ya rabbi. Allah ba ku haɗin kai. Tawa gida ya zo gidan ku kowa ya zo.